shiga ta. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kuna tare da yaron zamani, Tahir yaron zamani kenan. Barka kuna lafiya jama'a, da fatan kuna cikin lafiya. Yau daren jama'a mun fito mu dan shakata, mun zuba kin bahar mu shakata. Mun ga kina masoyan mu. Da masoya ku san mu shakata mi salli. Sai abu ga salli kawai. Na kuke masoya. Kin da muna subscribe da comment da like. Wannan salu ne DJ ya zo nan ne domin shige shi shakata cikin tsari irin wannan. Ina tare da shugaban Abdulkarim, ina muku fatan alheri masoya na, fatan ina tare da babban mawaki Tahir Yahaya. Idan kun shiga YouTube za ku iya samun waƙoƙin shi, za a danna mai subscribe sannan a yi like. Kun fahimta, ni abokin shi ne.